Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To kamar yadda kuke kallanta wannan ita ce tumfafiya. Wannan ita ce tumfafiya kuma tana da matuƙar amfani ga lafiya. Hakika wannan shine faranta. Wannan shine faran tumfafiya kamar yadda kuke kallonsa. Kamar yadda kuke kallonsa wannan shine faran tumfafiya. To ici wannan furen kamar yadda kuke kallonsa ana tsinkar shi wannan furen da ɗan yawansa. Bayan an tsinke shi sai a samo fararen goro guda 7 a haɗa a dake su tare. To abin da ake yi kullum da safe kafin ka ci abinci ana so a zuba a ruwa a sha. Ai kamar kwana 7 ana haka. Ga duk mutumin da yake neman ɗaukaka a harkokinsa, bi iznillahi za ka samu ɗaukaka a harkokinka kuma za ka samu manyan kwastomomi wanda za su dinga zuwa suna siyan kayanka a ko'ina suke. Sannan wanda ba shi da sana'a ya dinga shansa tsawon kwana 7 ko 9 tare da zuma. Da iznillahi za a samu sana'a mai ƙarfi kuma za a samu jari. Sannan kamar yadda kuke kallonsa wannan faran tumfafiya ne ga duk mutumin da yake son dafa'i da tsari daga sharrin kunama ko maciji. Yakan iya samun shi wannan fure na tumfafiya kamar yadda kuke kallonsa, a ɗebo shi sai a samu namijin goro guda 7 a haɗa a dake su. Bi iznillahi a dinga zuba su a ruwa ana sha ko a dinga sha da nono tsawon kwana 7 ko kwana 9. Bi iznillahi ko kunama ko maciji ba za su iya saran mutum ba. Kuma dafa'i ne daga sharrin mutum da aljan. Bi iznillahi. Sannan ina wanda yake neman farin jini. Duk mutumin da yake neman farin jini ko yake so ya mallaki wani, ana samo shi wannan faran tumfafiya. A samo wanda ya buɗe baki. Sai a same shi guda 7. Bayan ka same shi guda 7 sai ka haɗa da namijin goro da goro fari sai ka dinga taunawa. Bi iznillahi duk wanda kake so ka je wajensa to in sha Allah za ka mallake shi. Sannan wanda yake so ya yi rufin baki, ɗaurin baki, ana samo shi wannan wanda bai buɗe baki ba. Shi ma guda 7 a tauna. A tauna shi tare da goro. Bi iznillahi za a samu ɓangaren rufin baki. To wannan yana da fa'idodi da yawa. Wannan kaɗan kenan daga ciki, za mu ƙara kawo muku wasu fa'idodinsa. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shiya ga 'yan uwa su amfana.